wannan ita ce wasiyar annabi ta ƙarshe ya bar duniya. Ya ce annabi na maimaita mana har harshensa ya yi nauyi ba ma jin me yake faɗa. Yana cewa ittaqullaha fi salah. Annabi yana cewa ku ji tsoron Allah akan sallah, ku rike sallah da kyau, ku rike sallah da kyau. Ittaqullaha fi salah. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah, ku rike sallah da kyau. Wannan furucin annabi na ƙarshe a duniya. Ku ji tsoron Allah. Kafinta kana buga kwano akan kwano a sama in an kira sallah. Annabi ya ce ka ji tsoron Allah ka sauko. Makaniki ya kunce mota yana gyaran mota aka kira sallah. Annabi ya ce ka ji tsoron Allah ka wanke hannunka ka je ka yi sallah. Duk aikin da kake yi kana zaune a ofis aka kira sallah. Annabi ya ce ka ji tsoron Allah ka fito ka zo ka yi sallah. Ittaqullaha fi salah. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah akan sallah, ku ji tsoron Allah ku kiyaye sallah. Annabi ya ce ittaqullaha fi ma malakat aymanukum, ku ji tsoron Allah akan abin da damar ku ta mallaka, bayinku, ku yanginku, yaran gidanku. Annabi ya ce ku ji tsoron